Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darasin yau shine kana wa akhawatuha. Wasu haruffa ne wanda ake ce musu af'alun naqis. Suna shiga mubtada da khabar sai su sauya mishi yanayi. Asali mun san mubtada da khabar kowanne yana daukar rafa'a ne. To su in suka riga mubtada da khabar zawwa sai su mai da mubtada ya zama marfu kamar yanda yake amma zai amsa sunan kana. Khabar kuma sai ya dauki nasaba sai ya amsa khabar din kana. To kana tana da ƴan uwaye kamar haka. Akwai kana, akwai sara, akwai laisa, akwai asbaha, akwai amsa, akwai adha, akwai dhalla, akwai bata. Duk ɗaya daga cikin waɗannan in ta shiga mubtada da khabar tana sauya mishi yanayi kamar yadda muka bayani a farko. Amsila na yau da ya kawo daga 1 zuwa 12 ko 14. Na farko shine az-zihamu shadidun, cunkoso mai tsanani. Albaitu nadhifun, gida mai tsafta. To in ka duba a gaban wannan jumlolin guda biyu akwai kana. Haka zalika kowace jumla biyu in ya kawo sai ya kawo maka inda kana ta yi aiki dan abin ya zo da sauki. To sai mu dauka mu yi tahiya daya, kana zuhamu shadidan. Ka gani shadidun yanzu ya zama shadidan. Kana albaitu nadhifan, gida ya kasance tsaftatacce. Ai farko albaitu nazifun ne amma sai ya zama kana albaitu nazifan. To in kana ta zo da sauran dukkanin ƴan uwayenta irin aiki ɗaya suke yi. In sun samu mubtada da khabar sai su samu mubtada ya dau rufa'a sai a ci mishi ismu kana. Khabar kuma sai ya dauki nasaba sai a ci mishi khabaru kana. To yanzu kaga az-zihamu shadidun kana az-zihamu shadidan. Al-baitu nadhifun kana al-baitu nadhifan. To haka zalika dukkan wata jumla da ka gani haka za ta zo. Mutahi a gurguje. Ath-thawbu qasirun, riga wanda bata da tsawo. Sara saubu qasiran, riga ta kasance bata da tsawo. Albardu qarisun, sanyi mai kwankwasa ma'ana sanyi karau. Sara albardu qarisan, sanyi ya zama yayi sosai kenan kaukau din nan. Al'amilu nashitun, ma'aikaci mai kuzari ma'ana yana jin karfin jikin shi. Laysa al'amilu nashitan, kenan laysa ita ma tana daga ƴan uwayen kana. Yanzu nashitun kaga ya zama nashitan kenan baya da kuzari yau. Annahimu maridun, mai zari ko mai ci da yawa baya da lafiya. Asbaha annahimu maridan, an waye gari mai zari baya da lafiya. Aljawu mumtirun, jawu yanayin sararin samaniya shine jawu. Mumtirun kuma mai yin ruwa. Asbaha aljawu mumtiran, an waye gari yanayin sama yana mai zub da ruwa kamar lokacin malka kenan. Al'amilu mut'ibun ko kuma mut'abun, ma'aikaci mai gajiya ne ko kuma mai gajiyarsuwa. In ya zama mut'ab kamar mai yanayin gajiyarsuwa, mut'ibun kuma mai gajiya. Amsa ma'ana an yi yamma kamar an wuni. Al'amilu mut'iban, ma'aikaci yana a gajiye. Zaharu zabilun, furanni masu zuzzuba ne. Amsa kenan yamma ta yi ma'ana kamar in sun sha rana ta wuni in yamma ta yi furanni al'ada su suna zuba. To wannan abin da jumlar ke nihi kenan. Amsa an yamma ta yi, zabilan furanni suna zuba. Al-ghamamu kafifun, gajimare masu duhu ne. Adha al-ghamamu kafifan, wallaha ko wadduha, gari yayi irin karfe 9 nan. Al-ghamamu kamar irin an tashi da safan nan haka nan hadir yayi baki ma'ana jumlar kenan. Ash-shari'u muzdahimun, a titi shine share. Muzdahimun kuma yayi cuncurundo yayi cunkus. Adha shari'u muzdahiman, an waye gari irin 8:30 9 din nan titi yayi cunkoso. Al-matru ghazirun, mun taɓa irin wannan jumla, ruwa mai ƙarfi. Dhalla al-matru ghaziran, bai gushe ba ruwa yana nan mai ƙarfi yani. Al-ghubaru sa'irun, ƙura ta taso irin wannan. Dhalla al-ghubaru sa'iran, ƙura bata gushe ba har yanzu ta taso da ƙarfi. Na 15 shine al-misbahu muttaqidun, fitila a bar kunnawa ma'ana fitila a kunne. Batal misbahu muttaqidan, fitila ta kwana a kunne. Al-maridu muta'allamun, alam da alifun shine radadi, mara lafiya yana mai jin radadi. Batal maridu, mara lafiya ya kwana cikin radadi. Al-bahas kullu mithalin fil qism al-awwal, duka misalai cikin kaso na farko. Ya ta'allafu min mubtada wa khabar, yana harhaduwa da mubtada da khabar. Wa huma marfu'ani kama alimta, sun kasance kuma masu rafa'a kamar yanda ka sani. Kenan nan ya san da kai mubtada da khabar a baya.
wa idha nadarta in kadiba ila al-qism ath-thani in kadiba kaso na biyu ra'ayta al-amthilata ainuha zaka samu ainin misalan na biyu kenan ba'da an dakhala ala kullin minha al-ahadul af'al ahadil af'al yani bayan ya shiga cikin kowanne daga cikin ta ɗaya daga cikin wannan fi'illan sune mi kana sara laysa asbaha amsa adha bata zalla wa idha ta'ammalta awakir al-asma in ka lura da karshen da sunayen fi hadal qism cikin wannan kaso na biyu kenan wajadta lisma zaka samu sunan al-awwal na farko marfu'an mai daukar rafa kamar yadda muka bayani da farko kenan fi kulli al-amsila cikin kowane misali wal ismu sani mansuban na biyu kuma sai ka same shi mansub yana daukar nasaba misali ka gani kana zihamu shadidan duka in ka kula suna na farko yana daukan dhamma na biyu yana daukan nasaba abin da yake so mu gane kenan fi jami'iha cikin kowanne daga cikin jumla ta biyu kenan wa ma hadatha hadha tagayyir babu abin da ya faras ko ya sa wannan tagayyir jirkita illa min dukulil af'al al-mutaqaddima sai dai shigar wannan fi'illan wanda muka gabatar daga kana zuwa bata fa hadhihi al-af'al to kaga wannan af'al idan tuha tadkhulu ala al-muftada wal khabar kasani suna shiga muftada da khabar fa tarfa'u al-awwal hitwa na farko rufa'a wa yusamma ismaha sai a ce mishi ismuha sunanta wa tansabu thani sai kuma tewa na biyu wasali sama wa yusamma khabaraha sai a ce mishi khabar din daya daga cikin wannan kana ko asbaha ko amsa sai a ce khabar din kaza ne ghayru anna laysa la yati minha mudari'an wala amr laysa ita bata zawa mudari'i kuma bata zawa amri wa idza tadabbarta in ka lura ma'ani hadhihi al-af'al ma'anunun wannan fi'illan fi amsalatiha cikin misalanta wajadta anna kana zaka samu cewa kana tufidu al-ittisaf al-muftada bil khabar tana amfana da cewa kafuwal muftada da labari fi zaman al-madi cikin lokacin da ya wuce daga an ce kana ya kasance to labarin da za a baka abu ne wanda ya wuce wa sara kuma tadullu tana nuni ala tahawul al-muftada min halin ila halin tana nuna ma cewa juye muftada ko juyawar muftada daga wani hali zuwa wani hali misali na sara ana cewa saral kashabu kursiyan katako ya zama kujera ma'ana an sarrafa shi kenan wa laysa shi kuma laysa tufidu nafi tana amfanar da kore wani abu amma asbaha wa amsa wa adha wa dalla wa bata wa'annan dukan abinda suke tufidu tawqit suna amfanar da yanayin lokaci ne ittisaf kafuwar shi ta muftada da khabar din nan suna nuna kafuwar shi cewa bisibah da sahe ne aka yi wal masa ko da marece ne yamma wadduha wan nahar ko kuma da yanayin farkon wuni ne ko kuma da tsakar rana ne wallayl ala tartib da kuma abin da ya faru cikin dare in ka kula duka zaka ga misalan da aka kawo kusan akwai na dare akwai na sahi akwai na yamma da sauransu sai mu dau ka'ida ta daya a darasin ta 18 a littafin tadkhulu kana ala al-muftada wal khabar kana tana shiga muftada da khabar fatarfa'u al-awwal sitawa na farko rafa'a kenan muftada wa yusamma ismuha sai a ce mishi sunan kana wa tansabu thani sai tawa na biyu nasaba wa yusamma khabaraha sai a ce mishi khabar din kana kaga ba matsala mithlu kana fi ma taqaddama misalin kana cikin abin da ya gabata kenan abin da kaji ka'ida ta ce to duk sauran nan kawai abin da suke yi kenan laysa wa asba wa amsa wa adha wa dhalla wa bata tusamma hadhihi al-af'al akwatu kana baka da matsala duk wannan af'alan da ya ambata yace ana ce musu akwatu kana in ka fahimci aikin da suke wa kana ita ma in ka fahimci aikin da kana ke yi to su ma aiki ɗaya suke yi li kulli fi'lin min hadhihi al-af'al wannan af'al daga kana zuwa bata na ƙarshe suna yin aiki na mudari'i da amri kuma ya'malani amal al-madi suna yin aiki irin na madi su dukkan su illa laysa sai dai banda laysa fala ya'ti minha mudari'un wala amrun ita laysa kawai in ta zo kore abu ne take yi kaza bai yi kaza ba ta zawwa gurin mudari'i ba ta zawwa gurin amri to su kuma saura duka suna yin haka na to wannan ina ga shine karshen darasin ga tamarina nan ban sani ba ko a darasin gaba mu yi su anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh